komai zan faɗa a farkon zance Allah zan kira ya bani a huce na yi tawassali da ƙarshen zance na na batulu Fatima rahama ce in ka salata kan ma'aiki dubai sakayya a furruko annabi dai alai wa barhatihi a salatai sadai Fatima da ke na fage dai shawun salatin ka ai nasara ce wanda yake ka ai baya kurmance ya san ma'aiki kanan nace zan koyi da kai da riko a mace shehu yahuza zariya a rina min da bai yi da fishe ana azuba min shehu halifa gani dai a daga min kofar in na zo shiga bude min kowa da wani sadiqa nawa da wani sadiqa nawa shehu ya hayya ya tudun dafawa zakir sa'id da kai nake ganewa da san ma'aikin mu dan baiwa Allah la ilaha illallah anna muhammadur rasulullah sai kuma Fatima amincin lahi komai ya tike cikin kabilahi sirrin dai ne ake yin mai ba duka sai kadai hakikar komai inda cikin gada ake fito mai hakika shari'a suna kan daidai wayo madina alamun ya kira in tuba annabi wayyo madina dadi wayyo madina dadi wayyo madina dadi Allah ba mu madina Allah kai mu madina dan girman manzanka dan amincin manzanka